so da ƙaunar ki ne zana rike amana. Ni ke na fi so a rai Fauziya ki tafi ki zo mu zauna. Yarda ki bani so da ƙaunar ki ne zana rike amana. Da Fauziyatu wata ran a gidan biki ne, juyowa dai ta kalle ni tun daga nan ni sai na gane da akwai kauna tsakanin mu to ya za a yi ita ta gane. Fauziyatu yar mutunci karamci yar babban gida ne, sai na yanke shawari in kula da kawai ko za ta so ni. Daga neman ta sai ta amsa ta ce ita ma za ta dau amana daya. Jiki da jini na Fauziya damƙe amana zan rike ki da hannuna in kin amince Fauziya mu je ai mana baiko. Fauziya ta gafare na so yau na baki mazo ki damƙe, na ɗauki da ko na so da ƙauna Fauziya ta zo ki sauke, na saki a zuciya a so in baki ai sai na soke, ko da fara'a kika min sai in ji raina yayi haske. Fauziya gane gaki soyayya ta ki faɗa a take, in kina so na ki furta idan ba kya so na koma gida. Sai ki gane manufata, ke nake so Fauziya kin fi sauran duka mata. Alƙawarin zan so ki furta karki ce sai mai mota, ki rike alƙawari da gaskiya kin ji Fauziya. Fauziya ta wuce duk wuya na san ba mai raba mu, ko da tafiya idan na yi Fauziya na za ta damu. Zo ya ki abar yabo Fauziya mai kyawun idanu, ƙaunar ki nake da gaskiya bebe ta hoki min da hannu. Ni ke ce ta wata tauraruwar mata mai farin idanu, Fauziya ta hoki damke amanar soyayya da gaskiya. Sai ki jefan kwallo zan caɓe na damke alkawar idan kin bullo. Fauziya ta mini hello tunda na zama shakalo, so da alkawari mu damke karki juya mini baya.